Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel din, muna roƙonka da ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo zaka same shi. Majalisar Malaman Addinin Musulunci ta Jihar Kano ta dakatar da shugabanta Sheikh Ibrahim Khalil daga shugabanci. Majalisar Malaman dai ta dakatar da shahararren malamin addinin Musuluncin Sheikh Ibrahim Khalil kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Majalisar ta bayyana dakatar da babban malamin ne a wata sanarwa da ta fitar ranar Litinin a jihar Kano. Legit.ng Hausa ta gano cewa tuni majalisar ta maye gurbinsa da Farfesa Abdullahi Saleh Pakistan a matsayin shugaban riƙon ƙwarya. Ko menene dalilin da yasa suka dakatar da shi? Malaman Kano sun zargi tsohon shugaban majalisar ne da saka siyasa a harkokin tafiyar da shugabancin majalisar malamai. Hakanan kuma sun zargi malamin da amfani da majalisar wajen cimma wasu muradai na ƙashin kansa. Manyan malaman Kano daga sanannun ƙungiyoyin addinin Musulunci uku, Izala, Tijjaniya da kuma Qadiriyya, su ne suka sanar da wannan matakin a wurin taron manema labarai a Kano. To Allah ya kyauta, Allah ya sa haka shi alheri, amin.